Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da shigowa YouTube channel nawa mai albarka mai suna Forex Scientist. Idan wannan ne farkon shiganka YouTube channel ina ka danna subscribe ta yadda lokacin da na ɗora sabon bidiyo za ka gani kuma za a yi notifying ɗinka. Insha Allah. In Allah ya so yadda a wannan bidiyon zan yi magana akan yadda mutum zai yi amfani da moving average ya gane analysis ɗin kasuwa kafin ya shiga kasuwa. Saboda moving average yana da matuƙar muhimmanci. Moving average indicator ne wanda shi ma yana nuna direction ɗin kasuwa, kuma za ka iya ringa analysis ɗin kasuwa da shi moving average. Kamar yadda na faɗa, akwai 10 moving average, akwai 20, akwai 4, akwai 50, a kowanne ma dai akwai 10, 20, 30. Kowanne moving average da ka sani akwai shi, kowanne it depend da yanayin yadda yake ba da direction ɗin kasuwa. So kamar yadda na ce, za ka iya shiga kasuwa da 10 moving average. Wato za ka iya ringa shiga kasuwa da 10 moving average, ka amfani da 10 moving average ka gane analysis ɗin kasuwa. Misali da farko, yadda za ka yi ka saka shi 10 moving average ɗin, kuma da idan ka saka 10 moving average ɗin da yadda za ka ga abin da za ka ga ya faru kafin ka ɗau action ka shiga kasuwa, walau sell ne ko buy. Insha Allah abin da zan yi magana a kai kenan yanzu insha Allah. So da farko za ka saka 10 moving average. Farko idan za ka saka 10 moving average za ka shigo nan wajen. Kun ga inda wajen F ɗin nan take, za ka yi clicking a kai. Idan ka yi clicking a kan wajen F ɗin nan, so za ka shigo nan wajen nan inda aka rubuta moving average. Nan wajen za ka taɓa moving average. So in ka taɓa moving average wajen period ɗin nan, nan wajen sai ka saka 10. Sai ka saka 10. Wajen shift za ka bar shi a 0. Method za ka bar shi a simple. Wannan apply to close. Pixel wato wannan pixel ɗin yana nufin kaurin moving average ɗin. Idan ka sa shi a 3 pixel za ka gan shi ya yi kauri sosai. Idan kuma yana a 2 pixel za ka ga yanayin kaurinsa. So idan kana so ka yi kauri sosai za ka iya saka shi a za ka iya cire shi daga 2 pixel ka mai da shi 3 pixel. Misali ka taɓa shi haka ka mai da shi 3 pixel. So in ka shiga nan ka taɓa shi haka, so za ka gan shi ya fito gashi nan. Gashi nan. Oh shit. Yawwa misali in ka taɓa shi haka za ka gan shi ya fito gashi nan wajen. Ga 3, ga 1, ga 2, ga 3, ga 4. So kowanne daga ciki wanda kake so ka shiga kasuwa da shi sai ka yi clicking a kansa. Misali in kana so ka mai da shi 3 za ka yi clicking a kan 3. In ka yi clicking a kan 3 gashi nan. So sai kuma nan inda na saka wannan color wanda muka ga bakin nan, za ka canja mai color. Misali in ka taɓa wajen haka. So kun ga colors ɗin nan sun fito ga su nan. Ga baki, ga fari, ga ja, ga purple, kowanne. So bara mu saka ja. Sai ka saka wannan ja. Yawwa. So mun saka ja. So wannan ba ka taɓa shi ba, za ka bar shi a haka. So in ka danna done sai ka danna done. Yawwa. So kun ga moving average ɗinmu ya fito kenan. Kun gan shi? Moving average ɗinmu ya fito. So wannan shine moving average ɗin. Wannan line yanda ya haka ɗin nan. Wannan shine moving average ɗin. Wannan shine moving average. Kun gan shi yanda yake tafiya? Yanda yake tafiya. So wannan moving average yana nuna direction ɗin kasuwa. Moving average yana nuna direction ɗin kasuwa. Kun gan shi in kuka duba shi za ku ga cewar kun ga kasuwar ta yi, moving average ɗin ya yi sama. Kasuwar ta yi sama daga nan. Ta taso haka ta yi sama. So shi moving average yana nuna direction ɗin kasuwa. So ta yaya za ka yi amfani da moving average? Wannan 10 moving average ɗin ka gane kasuwa buying za ta yi ko kuma selling za ta yi kafin ka shiga kasuwa. Wannan shi ma wani abu ne mai muhimmanci wanda akwai traders wanda suke amfani da shi suke shiga kasuwa, wanda kuma suna samun riba, wanda shi wannan analysis ɗin da shi suke shiga kasuwa kuma da shi suke samun riba. Kawai ma zai zama da cewar wani iya wannan analysis ɗin da shi kawai yake yi. So in dai ka riƙe wannan analysis ɗin, shi ma zai taimaka maka wajen yanayin gane tafiyar kasuwa. Har idan za ka shiga kasuwa zai baka analysis ɗin kasuwar. So yanzu misali idan za ka shiga kasuwa da wannan 10 moving average ɗin, farko idan mun san cewar akwai time frame. Akwai 1 minute time frame, akwai 5 minute time frame, akwai 15, akwai 30, akwai
1 hour minute time frame, akwai 4 hours, akwai 1 day, akwai 1 week, akwai 1 month. So farko idan kana so ka shiga ka yi amfani da shi wannan moving average din wajen analysis, ya danganta da yanayin kuɗin da kake da shi a wannan ɗinka a forex account ɗinka. It depend da yanayin kuɗin. Misali idan har kana amfani da, idan misali kuɗinka gaba ɗaya bai fi $50 ba, so gaskiya idan za ka yi analysis da wannan yana da kyau ka ringa amfani da ƙaramin time frame kamar yadda nake faɗa. Ƙaramin time frame, saboda shi babban time frame idan kai analysis a kansa, maybe idan za ka saka stop loss ko take profit, dole zai zama da cewa ka saka shi high, wanda kuma wannan stop loss din idan yayi hitting, idan stop loss yayi hitting a 1 minute a 1 hour time frame, to tafiyar da yayi hitting a 1 hour time frame, idan a 15 minute time frame ne, idan 1 hour time frame ne ya baka faduwar $5, to idan da a ce a analysis din naka kawai ka yi shi ne wanda space din da kai amfani da karamin time frame, wanda kawai space din karami ne, ka bi space karami da karamin time frame, to ba za ka samu faduwa da yawa ba. So idan kana so ka amfani da wannan analysis din na moving average din nan, abinda za ka yi shine za ka fara duba time frame ɗinka. Yanzu bara mu shiga 1 minute time frame. Wannan bara ya buɗe. Kun ga wannan shine 1 minute time frame. Bara mu ga 5 minute time frame. So wannan shine 5 minute time frame. 15 minute time frame. Wannan shine 15 minute time frame. Wannan shine 30 minute time frame. Wannan shine 1 hour time frame. So da farko idan kana so ka yi wannan analysis din, abinda zaka fara yi shine zaka fara shiga 1 hour time frame. Kun ga yanzu a 1 hour time frame nake ko? 1 hour time frame. Farko zaka fara shiga 1 hour time frame. So idan kuka duba a 1 hour time frame din nan, kun ga moving average din nan. Moving average din mu a yanzu presently inda kasuwar take, wannan candlestick din na ƙarshe, wannan candlestick din yana above shi wannan moving average din, yana kan wannan moving average din, shi wannan candlestick din na ƙarshe. Kun gani? So idan za ka yi analysis, abinda yake faruwa shine idan kaga candlestick yayi breaking ƙasan shi moving average din, to kasuwa za ta yi selling. Idan kaga candlestick kuma yayi breaking saman moving average din, kasuwa za ta yi buying. Misali kun ga kamar nan wajen, kun ga daidai nan wajen abin da ya faru, candlestick kun ga shi yayi breaking a ƙasan moving average din. Kun ga wannan shine moving average din. So gashi nan candlestick yayi breaking. Kun gani? Da yayi breaking me ya faru? Gashi nan kasuwa ta yi ƙasa. Kun ga shi ta yi ƙasa sosai sai da ta zo hannan. Sai wannan moving average din shi kuma koren nan yayi breaking above, yayi breaking a sama. So da yayi breaking a sama, kun ga kasuwar tana nema ta yi sama, tana nema ta je direction ta yi sama. To zaka dinga ankarewa ne idan dai har kun ga kasuwar idan ta ƙara breaking din wannan candlestick ta yi ƙasa, to definitely kasuwar ta juya daga buy ta koma selling. Tunda yanzu breaking lokacin ta yi breaking din wannan ta yi ƙasa, kasuwar selling take, tana tafiya tana ta breaking, tana tafiya moving average yana samanta, tana tafiya. So da ta zo dai nan wajen kuma sai aka samu wannan moving average ya yi breaking. To da zarar ka ga yayi wannan breaking din, sai ka rufe ribar ka na sell din da kai, za ka rufe ribar ka. That means kasuwa ta zo ta juya kenan. So da ta juya nan wajen, sai misali kai buying. So da kai buying, za ta iya kawo ka haka, ta kawo ka nan wajen. So da ta kawo ka nan wajen, kana da binta, to sai ga nan wajen, kun ga nan wajen a ƙarshe abin da yake shirin faruwa shine kamar wannan candlestick din yana nema ya breaking a ƙasan wannan moving average. So definitely idan har candlestick din nan yayi breaking ƙasan wannan moving average din, yayi breaking a ƙasa, to kasuwa ta juya daga wannan buy din da kai ta koma sell. Kun fahimta? Misali yanzu ba na ƙara duba wani example. Kun ga kamar misali wannan example na nan. Idan kuka duba za ku ga cewar ga wannan moving average din, wannan wanda nake dan rufewa din gashi nan, wannan yayi breaking a saman moving average din. So da yayi breaking a saman moving average din, sai kai buy. To da kai buy ka jira shi ya tafiya. Da yazo nan wajen sai ya fara yin ƙasa. To da ya fara yin ƙasa kuma sai ya breaking a ƙarƙashin wannan moving average din. Kun gan shi? To da ya breaking, to definitely sai ka rufe ribar ka.
sai ka rufe ribar ka. Da ka rufe ribar ka so gashi nan sai haka sai ya zo nan sai ya ƙara breaking nan sama. To da ya ƙara breaking sai ka wannan sell din misali da ya zo nan farko da ya breaking nan wajen ya taho sama ya zo ya sama, da ya zo nan wajen sai ya ƙara breaking ya breaking a ƙarƙashin wannan moving average din. Ya breaking a ƙarshen wannan moving average din so sai ka yi sell. To da kai sell da ya ƙara breaking a nan wajen sai ka rufe wannan sell din ka yi buy. To da ya ƙara breaking a nan wajen sai ka yi sell. So dole sai mutum yana lura da kyau idan ka shiga analysis da moving average dole kana lura da kaga yayi breaking za ka rufe ribar ka, da kaga yayi breaking za ka yi buy. So kun ga duk inda ka duba za ku gani za ku ga gashi nan duk inda ya breaking ga nan wajen ma yayi breaking yayi ƙasa nan kuma gashi nan yayi breaking din sama yayi sama. So wannan shine da ake gane analysis din kasuwa, da zaka gane zaka shiga kasuwa da moving average guda ɗaya wato 10 moving average. So in dai kana duba za ku gani mutum da zai practice zai duba kuma ya practicing sosai zai fahimci yanda shi wannan moving average din yake aiki. So gashi nan duk inda kuka ga yayi breaking kun ga nan ma gashi nan da ya breaking ɗinsa ya sama sai da ya zo nan. To nan ma da ya breaking ɗin nan sai da ya yi ƙasa, nan ma da ya ƙara breaking sai ya sama. So wannan shine yadda zaka dinga analysis a kasuwa da moving average 10 moving average insha Allah.